السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من اهتدى بهديه وصن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وجعلنا من الراشدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد شيء بدا karatun abin da muke karantawa na wannan sura mai albarka, suratul shura. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labari. Kafin ci gaba da karatu akwai sanarwa kamar haka game da yan uwa da suke kallon mu da sauraron mu ta kafafen yada labarai. Wasu sun dauka kamar zaman tafsiri muke yi. Asalan mu ba tafsiri muke ba, wannan makaranta ce da ake gudanar da karatu. Muka sa tsarin karantar da alkur'ani duk sati muna karanta alkur'ani shafi ɗaya, muna karantawa ranar laraba, mu maimaita shi ranar juma'a, sai mu fassara abin da muka karanta din in mun gama karantawa. Shine wannan fassara din da muke yi a yanzu. Wa ba'du kuma mukan yi muraji'a ranar lahadi. Duk ranar lahadi idan mun yi muraji'a ita ma mukan yi shafi 3, in mun kare kuma su ma mukan fassara. Wannan kawai shine maqsud, ba wai tafsiri muke zaman yi ba. Da haka da wannan ƴan uwa za su riƙa ganin cewa ba abu ne wanda yake asali, wanda yake kaman wanda malamai suke ba, wanda yake da bayanai masu faɗi a ciki. Wannan ya takaitu ne zuwa kawai mu gane abin da muke karantawa, mu gane fassarar shi cikin harshen mu bisa gwargwadon abin da muka fahimta na abin da ya gabata daga malamai na tafsiri din. Allah muke roƙo mana muwafaqa. Ci gaba da karatun wannan sura mai albarka, suratul shura, aya ta 16. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wallazina yuhajjuna fillahi, lalle wanda suke ta jayayya game da al'amarin ubangiji, min ba'di mastujiba lahu, bayan wasu kuma bayan mummune sun amsa wato kiran ubangiji din. Hujjatuhum dahibatun inda rabbihim, hujjarsu batattu ne, dalilansu batattu ne a gaban ubangijinsu. Wa alaihim ghadabun, kuma suna da fushin Allah. Walahum azabun shadid, kuma suna da azaba mai radadi. Ana ganewa kamar yadda wa'annan mutanen suke mana anan, duk abin da za su sai su ce suna da hujja, to hujjojinsu batattu ne, don haka ta banza ce hujja, ba za a karba ba. Wannan da tashi anan da yafi gaskiya, ka tashi ka koma can akwai guri. Ana ganiya, ka tashi ka koma can akwai guri. Ana ganiya, don haka ko kafirai in suka zo gaban Allah sai sun kawo hujja. Ana ganiya, amma hujjar batatta ce, ba za a karɓe ta matsayin dalili ba. Ana ganiya, kenan tunda ba za a karɓi hujja a matsayin dalili ba, to da ita da banza duk ɗaya ne. Ana ganiya, duk abin da za ka yi in kana son ya samu hujja gamsassa, shine ka yi shi akan karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yi shi dan Allah din. Ana ganiya, haka shi yasa zaka ga kullum suna kokarin sai sun kawo uzuri, mu ko muna yaƙar uzurin nasu, saboda mutane ne wato mustankisun, mutane ne masu baya a cikin addini. Kullum zaka tadda in an zo yin alkhairi kafafuwansu a baya. Ana ganiya, amma sun san abin da suke, wanda suke ɓoyewa kada a gane, ko sun san suna yin shi da kyau, kuma suna yin asara ba tare ta lokaci da kuɗi, ba tare da sun ji ciwon shi ba. Amma ɓangaren addini an ce su yi, za su ganga ganin kaman ita wannan damuwa ce, asara ce. To ya za a yi da wannan ne za a karɓi hujja? To haka kafirai ma suke ma Allah. Ana ganiya, to za ma ka ji fassara in mun zo nan gaba. Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi, Allah shine wanda ya saukar da littafi bil haqqi da gaskiya, wal mizan, kuma Allah ya saukar da adalci. Ana ganewa. Wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib, me ya sanar da kai cewa alkiyama tana nan gaba kaɗan, a nan kusa. An gane yayi, nan kusa ne. Ana ganewa,
shi yasa Allah yake kiran duniya mata mata'ud dunya qalilun wal akhiratu khairul liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Mata abinda ake nufi da mata shine kamar in an dafa abinci, in an yi girki, mace in tana miya tana dan tabowa a cokali ko sai ta dan yi haka ta dandana ko in ta dabo na cokalin duka take shinyawa, to da na cokalin da na tukunya wanne fiya, to da wanda ta dangala da na cokalin wanne fiya. To Allah ya ce gaba ɗaya a duniya inda ko wani abu mai suna jin daɗi to bai wuce ɗanɗano ɗin da za ka yi ba, gaba ɗaya daɗin yana cikin tukunyan, to ita ce lahira. To haka Allah ya kira duniya kaf ɗinta duk abin da ke cikinta na tarkace ga yadda yake, ana ganewa. Amma wallahi bara za ka ji maganganun, za ka ji abin da malamai suka faɗa. Muna cikin haɗari wallahi, wallahi muna cikin haɗari. Allah ka shirya da mu. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, wanda ba su imani da ita ba suna cewa a gaggauta kawo ta, in dai da gaske ne akwai alƙiyaman to a kawo ta, a tashe ta. Allah ya ce wallazina amanu, su ko inda suka yi imani, mushfiquna minha, suna masu jin tsoro game da faruwarta, wa ya'lamuna, kuma suna da sanar da cewa annaha al-haqqa, ba wa ya'maluna bane, wa ya'lamuna ne. Wa ya'lamuna suna sanar da cewa annaha al-haqqa, cewa alƙiyama gaskiya ce, Allah zai tashe ta. Ala ku saurara, innal ladina yumaruna fi sa'ati, lalle wa'inda suke kokonto game da tashin alƙiyama, lafi dalalin ba'id, suna cikin bata mai nisa. Ana gane suna cikin bata mai nisa. In shagon kake so ka wuce can, amma in karatu zaka hankalin kai da wannan. Ana gane والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. malam yace yaqulu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana magana, mutawa'idal ladhina yasudduna an sabilillahi man amana bihi, yana mai alƙawarin narkon azaba, yana mai tabbatar da narkon azaba ga alladhina yasudduna an sabilillahi, ga waɗanda suke katangewa game da tafarkin Allah, man amana bihi, ga wanda suka yi imani da tafarkin Allah din. Wai zaka tadda yanzu sanda wani yazo yana maka hujja akan lalataccen aikinsa, ko yake maka hujja akan mummunan manufarsa, yana nuna maka ne fa yanzu kai da kai imani da Allah, kai yadda bin tafarkin tsira, kai yadda bin karantarwar manzon Allah, imani da Allah da bin dokokin Allah, kai ka yadda suniya kaɗai za a ba tsira. To wani kuma ya zo maka da wani abu mummuna kuma yana kokarin kawo maka hujja. Ai kaga ya ma'ana me yake faruwa? Yasudduna an sabilillahi ne, yana katangewa ne akan tafarkin Allah. An gane ai, man amana bihi, ga waɗanda suka yi imani da tafarkin Allah din. Yanzu akwai waɗanda zaka tadda kokarin su shine su janyo kama kai ma ka shiga cikin mummuna aikin su. Shekara kusan 20 baya wani ya taba zuwa da wata mummunar manufa, ya tunkaro ni da ita. Duk inda ya biyo sai in zuke, daga cikin hanyoyin da ya biyo har ya biyo min da cewa wannan hanyar fa yanzu in ba ita ka ba a yin arziki sai an bi wannan hanyar. Duk wayanci masu kuɗin da kake kallo duk wannan harka suke. In ka shigo ta zaka samu kuɗi. Na ce a. Ya koma ya ce kai in fa kana ganin cewa wai fa kai malami ne ko kai wani ɗalibin ilimi ne, akwai manyan malamai fa cikin wannan tafiya. Shiru, bai amsa kira ba, an samu amsa kira ba. Sai ƙara zagaya sai na ce wai wani in kana ganin wani tsoron Allah ne ko kana tsoron zinubai ne, ai akwai istighfari, akwai wasu abin nan istighfari da ake yi, duk girman zunubi Allah na yafewa, ba matsala ko ka shigo ba matsala. Sai na ce masa to wani yanzu kai kana da yaƙinin zaka kai anjima, to idan ka mutu baka riga ka tuban ba fa me zaka tashi ka ga wa Allah gobe? Sai kai matsala gare ka, kai matsalan ana daura ka akan abin da za a taimake ka, kai baka gane. Don haka mun ga kalubale da yawa a cikin rayuwa, shi yasa na yau ma ba zai daga mana hankali ba, kawai dai ka ga mu babatu mu wuce. Ana gane Allah ka shirye da mu. Wai da wanda zai yi kokarin ya raba ka da imani, yana farmaka imaninka, yana farmakan tsoron Allahnka, yana kokari ya kai ka ya baro, wai kuma wai shine zai wai taimakon ka yake. Wanda ya raba ka da Allah, ya raba ka da karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ya gama wulakanta ka, ya gama saka cikin asara. Ana ganiya. Yace wallazina yuhajjuna fillahi min ba'di mastujiba la, ai yujadiluna almu'minuna, suna jayayya da mu'minai
almustajibina lillahi wa'inda suka amsa kiran Allah wa li rasulihi suka amsa kiran manzon Allah liyasuddahum amma salakuhu akan su katange su akan abin da suka bi min dariqil huda na hanyar shari'a. Suna jayayya da mu'minai, ana gane an gane abun, yujadiluna mu'minina, su yuhajjuna fillahi ay yujadiluna almu'minina, suna jayayya da mu'minai, an gane ai. Almustajibina lillahi, mu'minai sune wanda suka amsa kiran Allah, wa li rasulihi suka amsa kiran manzon Allah, liyasuddahum amma salaku, dan su katange su akan tafarkin da suka bi min dariqil huda na hanyar shari'a, ana gane. To haka abun yake, kai ka ba hanyar shari'a, wani zai zo ya rika kokarin yana kalubalantar ka, yana jayayya, yana kawo wasu fitintunu da damuwa da tashin hankali. Me yake nufi a daina? In aka daina me yake, me ya tanadar mana da zamu je mu? Ka gane yayi. Lokacin da aka zo za a assasa kungiyar Izala, wanda suka kirkiro ta ba Abubakar Gumi bane, ba Abubakar Gumi bane. Wasu suka kirkiro ta da jagorancin Sheikh Samaila Idris, suka kawo ta gaba Abubakar Gumi. Mun kafa kungiya, me sunan kungiya? Jama'atul Izalatul Bid'ah, al'umma mai yaƙar bid'a, ma'ana masu da'awa dan yaƙar bid'a ta hanyar ilimi. Sai ce to ai bid'an nan akwai ilimi ita ma a cikin ta, sai dai kawai an karkatar da ilimin ne zuwa ga wasu mutane. Dan haka ko yanzu kun zo ku rushe wani abin da musulunci ne amma da kuskure a ciki. To yanzu in kuka rushe musuluncin da ke kuskure, wani tanaji kuka yi wanda zai gina abin da yafi wanda kuka rushe din? Sai Abubakar Gumi ya ce wa iqamatu sunna, in an rushe bid'a a tsayi da sunna, sai ya kara mata suna da haka, shine jama'atul izalatul bid'a wa iqamatu sunna. To kaji yadda ake yi, duk sanda kake kokarin ka ce wannan ba daidai bane, wannan ba haka bane, wannan ba haka ake ba, wannan ba za a yi ba, to kai kawo wanda yafi wanda ake yi. Haka ake bukata. In baka da wanda yafi wanda ake yi, to kai shiru kai hakuri. Ana ganiya. Kuma kowa na da damar yin abin da zai yi da damar da Allah ya bashi. Yanzu kai kana ganin kullum mutanen da ake nuna mawa wanda suke mu'amala ana son a cikin addinin ka mu'amalar ka ta zanto ita ce kaso kusan 80 ko 90, ibadar ka ta zama ita ce kaso 10. So da duk wanda ya zama ibadarsa kaso 90 ce, mu'amalarsa kaso 10 ce, ba lalle ya sha a lahira ba. An gane me nake cewa? Akwai addinu, akwai at-tadayyun, akwai addinu, akwai at-tadayyun. Addinu shine al-ibadat, at-tadayyun al-mu'amalat. Mutum zai tashi yayi qiyamul layli, ya azumin litinin da alhamis, yayi karatun qur'ani, yayi istighfari, yayi kaza, addin, sahibuddin. At-tadayyun mu'amalat, cikin mu'amalarka da mutane duk yawan kyautata ibadarka, ka cuci wancan, ka ha'inci wancan, ka yaudar wancan, ka kwanci wancan, ka zalunci wancan, ka yi kaza. In an je lahira duk wancan ibadun naka su za a kwashi a raba mutane, za ka sha? To duk wanda yake al-mutadayyin sahibuddin, mai yin addini, amma huwa laysa mutadayyin, mu'amalarsa ba ta da kyau, to ba lalle ya sha a lahira ba. An gane yayi? li'anna kullu mutadayyin sahibuddin wa laysa kullu sahibuddin mutadayyin. Ba dukkan mai addini wani ce la taqum Abubakar fil masjid, in an ganka a masallaci sallar ka mai kyau, Abu Jahal fil maktab, in an ganka a kuma office ɗinka, a bironka ko a shagonka kana mu'amala irin ta Abu Jahal. Musa fil ibadat, Fir'aun fil mu'amalat, a cikin ibadojinka irin annabi Musa mutumin kirki, a cikin mu'amalolinka Fir'auna. Ana ganewa. Wayannan mutanen da kake kallo cewa suna irin mu'amala cinikayya da wayannan arna da wanda ba musulmai ba, da suna mu'amala mai kyau, a cikin mu'amalar tasu mutum ya shekara 20 yana sai da kaya iri kaza, shekarar ka 20, amma a cikin wannan shekara 20 din baka taba tabuka wani abin da zaka janyo hankalin wani wanda ba musulmi ba musulunta, ko kuma wanda yake musulmi ya gyaru ya zama mutumin kwarai, babu wannan a ciki, to kai din ma kila ba na kwaran bane. Ba haka bane? Wani kokari ka taba yi, ka tambayi kanka, in tambayi kaina, wani kokari muka taba yi a ce cikin kasuwancin mu yi wata mu'amala mai kyau, muna yin mu'amala mai kyau da musulman da wanda ba musulmai ba, har musulmi ya rika ganin kaman wani to shi me yasa kowa ga yadda yake, shi ba haka yake ba, shi nashi yana sa
sai ka ce mai ni musulmi ne haka na karanta a shari'ar Allah dan haka na fi tsoron Allah fiye da katu mai kashi a ciki. Wannan zai janyo hankalinsa, zai rika jin ko da arni zai rika jin daɗin mu'amala da kai. Ana ganewa. Kuma idan ya fara shakuwa da kai zaka iya amfani da wannan ka rika masa wa'azi, ka rika nuna masa cewa ku ai matsalan ku yawanci a addinin ku ana nuna muku cewa mu musulmi yan ta'adda ne kaza kaza. Mu musulunci bai koyar da ta'addanci ba. Kamar yadda za a iya samun wani kafiri ya bi son zuciya ko a bashi kuɗi abin duniya ya je wani mummuna aiki ko ya kashe mutane ko ya kaza, ka rika ɗauko mai misali ka ce a ƙasa kaza an taɓa kama wanda ba musulmi ba ya je ya cika bindiga da harshashi ya ta kashe mutane, a ƙasa kaza an yi, a ƙasa kaza an yi, wani ya sa bom a guri kaza ya kashe mutane, wani ba musulmi bane. Kenan ba wai lalle musulmi bane da ake cewa dan ta'adda, wanda ba musulmi za su iya ta'addanci, ma'ana abu ne na gaba ɗaya. Amma akan samu musulmin da ake juya musu da tunaninsu, suke ma addinin musulunci mummunan fahimta, su yi kaza su yi kaza. In kana masa wannan zai rika jin kenan abun sabanin yanda kullu ake tsayi da tunaninsu guri ɗaya ne ake gaya musu. Kamar yadda yan bid'a suke hana mabiyansa sauraron wa'azuzzuka, sai su ce kai ku tsayi anan sai iya abin da muka gaya muku. In ka san akan gaskiya kake baka shakkan wanda duk kake daurawa ya je ya ci koma me zai ci ko ya gano duk abin da zai gani. Amma su suna kayyadewa su takaita su hana su zuwa sauraron abubuwa. Idan sun sauraro daga nan za su gano dalle ashe nan harigido ne da rudani, ga gaskiya dole a watsar da harigido da rudani. Duk ta jijiyoyi yanzu da kake kallo kara gadan gidansu suke yi da kuma kara abincinsu, amma ba addinin Allah suke karewa ba. Tunda a cikinsu ake samun masu zagin Allah da masu zagin manzo Allah da masu kwace matsayin Allah su bawa kansu da masu kwace matsayin manzo Allah su bawa kansu. Ana ganiya. To ala hal wannan shine. Dan haka mutum dole ne ya zama a cikin addininsa da mu'amalarsa akwai tsafta ta yadda shi zai gyaru kuma ya kira wani zuwa ga gyara din. Allah muke roƙo mana muwafaqa. Yace hujjatuhum dahidatun inda rabbihim ay batila inda Allah, hujjojin su batattu ne a gaban Allah. Wa alaihim ghadabun ay minhu, suna da fushi, akwai fushin Allah, akwai fushi daga Allah da zai afku akan su. Walahum azabun shadid ay yawmal qiyama, suna da azaba mai tsanani ranar tashin alkiyama. To shi wanda yake da tsanani, wanda yace mai tsananin ce, ya kake tunani wanda yace duniya gaba ɗaya bata wuce fuffuken sauro darajar ta ba gure shi, ya kuma ce akwai azaba mai tsanani, ya kake tunanin tsananinta? Ana ganewa. Gaba ɗaya duniyar nan da abin da ke cikin ta, kaf ɗinta da kake kallo, gaba ɗayanta bata wuce abin da ya kai girman a tafin hannun wani mala'ikan take. Ba sama kake kallo da girmanta ba? Ƙasa kana ganin ta ko? Yace ne zai rike ƙasa, zai damƙe ƙasar, damƙe ta zai ko? Wa samawati madawiyatun bi, zai nade sama da hannunsa, ƙasa kuma zai damƙe ta kawai da hannunsa. Yace zai damƙe ƙasa da hannunsa kawai, zai nade sama kuma da wannan wallahi misali ya maka da abin da kake iya ganewa. Amma abin ya wuce haka. Ana ganewa, ya wuce haka. Yawmal qiyama, ran tashi alqiyama. Qala ibnu abbas wa mujahid, ibnu abbas da mujahid suka ce jadalul mu'minina, suna jayayya da mu'minai ba'da mastajabu lillahi, bayan mu'minai sun amsa kiran Allah, wa li rasulihi sun amsa kiran manzon Allah, li yasuddahum anil huda, dan su katange su game da shari'a. Wa dama'u an ta'udu aljahiliya, kuma suna kwaɗayin muminai su bar bin tafarkin Allah su dawo cikin tafarkin jahiliya. Ana ganiya. Ai duk wanda ya koshi da ilimin tauhidi ya fi ƙarfin wani kalabi ba dai ƙaramin arni ba. Ai mai iya kallon shi ma ya ga cewa zaru ana cewa kana da taurin kai. Taurin kai. To wa kaifa akhafu ma ashraftum wa la takhafuna annakum ashraftum billahi ma lam yunzil alaykum sultana. Mutum yana saba wa Allah, wai kuma yanzu ya ce shine yazo ya ce wai zai koya maka yadda zaka rayu. Kana kallon shi gashi, shi bai ji kunya Allah kuma yana son shi ka ji kunyar shi. Ana ganiya. Idan haka za a bujiro, kafiran da ba su kyale mummunan da ba, a yau ma haka lalatattun mutane ba za su kyale mutanen kwarai ba. Sai sun rika bibiyar su da sharri da makirce da nuna gazawarsu. Duk abin da ake ana akwai wanda kawai kirga suke, suna ganin ina ne aka kasa, ina ne ba a daidai ba, ina ne kuskure yake. Tun ba ma'asumai bane, kofar maguda take, ba ma'asumai bane mu, amma fa ka sani duk wanda zai zo mana gyara ya zo da hujjar da tafi karfin tamu. Mu littafi muke karanta.
littafi muke karanta, za mu iya kuskure, za mu iya tuntuɓan harshe, za mu iya ƙarancin ilimi duka, amma dai in kana ganin ba daidai muke ba to kai ma ka zo da hujja kuma da littafi, sannan sai ka sauke mu daga tunaninmu, za mu bi insha Allah in muka gane hujja ka ta fita mu. Ana gane. Wa qala qatada yace humul yahudu, sune yahudawa, ma'ana alladhina yuhajjuna fillahi dinnan, sai yace humul yahudu sune yahudawa, wan nasara da nasara, qalu lahum, suka ce da mu'minai, dinuna khairun min dinikum, addinin mu yafi alkhairi da addinin ku. Wai addinin su na yahudu da nasara yafi na addinin mu'minai da suka imani da manzon Allah zama alkhairi. Wa nabiyina qabla nabiyikum, annabin mu ma ya riga zuwa annabin ku zuwa. To tun mun ji annabin ku ya riga annabin mu zuwa, amma ku na ku annabin da gaske ma kun yi imani da shi ne? Ba su imani da shi ba. An gane yayi. Wa nahnu khairun minkum, sai yahudu da nasara suka ce wai su suka fi alkhairi da mummunan da suka imani da manzon Allah a zamanin sa. Wa aula billahi minkum, kuma mun fi soyuwa a gurin Allah fiye da ku. Wa qad kazzabu fi zalika, haƙiƙa wannan maganganun da suka faɗa duka ƙarerayi ne. Kuma qala, sai Allah ya ce Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi, Allah shine wanda ya saukar da littafi, ya'ani alkitabul munazzala, dukkan littattafai min indihi daga Allah suke, ala anbiya'ihi, ya saukar da su ga annabawansa. Wal mizan, da kuma mizan, wa huwa al adl, shine adalci, wal insafu, da kuma adalci. An gane yayi. Qala hu mujahid, imam mujahid shi ya faɗi wannan magana, wa qatada da qatada, wa hadha ka qaulihi ta'ala, wannan kaman faɗin Allah madaukakin sarki ne. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati, haqiqa mun aiko manzanninmu, jakadunmu da bayyanannun hujjoji. Wa bil bayyinati ko da bayyanannun hujjoji, wa anzalna ma'ahumul kitaba, muka saukar musu da littafi, wal mizana, da adalci, li yaquman nasa bil qist, dan su tsayi da mutane ga gaskiya, dan su tsayi da mutane ga gaskiya. Wa qawlihi, da fadin sa, was-sama'a rafa'aha wa wada'a al-mizan, sama dai Allah shi ya daga ta. An gane yayi. Wa wada'a al-mizan, sannan Allah shi ya sanya adalci. Allah ta daga fil mizan, kada ku yi wa mutane, wato kada ku tauye mutane adalci da gangan, kada ku ƙi wa mutane adalci da gangan. An gane yayi. Wa qaimul wazna bil qisti, ku tsaida ma'auni bil qisti da gaskiya, wala tukhsilul mizan, kar ku tauye sikeli. An gane yayi. Wa qaimul wazna, ku tsaida abun au, wazn ma'ana sikeli, bil qisti da gaskiya, kar ku sa wani abu ku shaƙe shi ku matse shi, wala tukhsilul mizan, kar kuma ku tauye ma'auni. An gane yayi. Wa qawlihi, da fadin sa, wa ma tudrika la'alla sa'ata qarib, me ya sanar da kai cewa alƙiyama nan gaba za ta faru. Fihi targhibun fiha, game da wannan akwai wato kwadaitarwa game da alƙiyama din, mutum yayi aiki tukuru, dan akwai mamura, akwai wanda fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, akwai wanda za su wahala, akwai wanda za su ji daɗi. Da haka fihi targhibun, akwai kwadaitarwa akan mutum yayi aiki tukuru dan ya tsira akan alƙiyama din. Wa tarhibun minha, da kuma tsoratarwa game da alƙiyama din, akwai azaba, narkon azaba mai radadi ta wulakanci ga waɗanda suka abun nan. Wa tazhidun fid dunya, da kuma gujewa duniya. Wallahi duk wanda ya auri duniya to ba zai tsira a lahira ba. Mana abun takeici, abun ban tsoro, abun ban mamaki, abun ban haushi, yadda mutane suke kyautata duniyan nan, zaka ga ba sa kyautata lahira akan haka. Wai da zuba muna fiye da wani a ɗan kullakan, wutin safe bai samu ko sisi ba, kuma bai ci abinci ba, kuma sai fagamniya yake. Amma ba zai iya da yin wannan da rashin samun kuɗin ya zauna ya karanta Qur'ani ba, ko ya yi sallah da tunani mai kyau dan neman yardar Allah, ba zai yadda ba. Zai ce ina jin yunwan ne zan yi haka zai ga zuciya shi ma kanshi fatawa. Ya ban da ko sisi ma zan zo in tsaya ina wani sallah, dole rika ina tunanin duniya, haka zai kanshi fatawa. Mu tambayi kanmu, muna yin abin da ya kama da haka? To haka ne ake yi? Haka aka ce? Duk wanda ya auri duniya wallahi sai ya wulakanta a lahira. Yana daga cikin abin da ma in kana so kama gane wai waye kai matsayinka shine, ka yi kokari in ka zo kana kiyamul laili, kar ka yadda da ka fara ka ji kasala ka tsaya, kar ka yadda.
kai ta yi har sai ka ji ka gaji ka kai gajiyar da yanzu fa dole kana buƙatar ka tsaya, to a lokacin sai ka tsaya, to alama ne na kana neman yardar Allah. In ka yadda kana hore jikinka akan yanda zai yi da'a ga Allah, kana yaƙarsa, zaka ji za mu yi karatun wannan Riyadus Salihin, za ku ji abu gagan da yake fara, ana horar da gaɓoɓi yadda za su yi da'a ga dokokin Allah. In ko ka biye wa zuciya kamar yadda Annabi Yusuf yake cewa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahim wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Da ka fara sai shaidan ya zo ya suranta maka ai kaza ai ana gane kaman ka karanta ka ce raka'a farko zan yi baqara, raka'a ta biyu zan yi ali imrana, raka'a ta uku zan yi nisa'i, raka'a ta hudu zan yi ma'ida. In ka jure ka fara yin haka sai kaga Allah ya yassare maka sauran, sai kaga a shi kai kaman maqul huwallahu kake karanta billahi alazim. Amma in ka sai ka yaki zuciya, to yanzu ma mun ba iya Qur'anin tukunna. Mu ne fa duk matsalan nan tamu ce, ya kamata mu zage damtse, wallahi da gaske ake neman lahira, ba wasan kwaikwayo bane. Allah muke roƙo mana muwafaqa. Yace wa qaulihi da fadin sa yastajilu biha allazina la yu'minuna biha, suna gaggawan a zo da ita alkiyama din wa'inda ba su imani da ita ba. Ai yaquluna, suna cewa mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Dukkan al'ummomi sun gaya wa annabawa cewa ku kiyaye Allah, annabawa sun yi kiraye suka ce ku zo ku bauta Allah shi kadai, kar ku hada shi da wani, ku bi shari'arsa da dokokin da ya shimfiɗa wajen bautarsa, kada ku yi abin da yake ba shi ne Allah ya ce a yi ba. In ba haka ba za ku yi mummunan cikawa, a ranar lahira Allah zai azabtar da ku. Sai suka ce to in ne da gaske ne lahiran ne, mata hadal wa'adu, wai yaushe ne za wannan alƙawarin ne? Suka ce an gane ai laqad wa'idna hadha nahnu wa aba'una min qablu. Ai an ma iyayenmu alƙawarin wannan cewa za a kawo musu alƙiyama. Mu ma gashi an zo ana mana alƙawarin alƙiyaman, to in dai da gaske ne alƙiyaman nan yaushe ne za ta faru ne? In kun jin sadiki, in da gaske ko annaba abin da kuka zo da shi gaskiya ne. To kaji, to wannan masu tsage-tsage ne suke faɗin haka. Alamun mutane su ma haka suke nuna, ba su yadda za a tashi alƙiyama ba, shi yasa zaka ga suna da ƴancin miƙe kafa su ta tsiya ta ku. Ana ganiya. Yace wa inna ma yaquluna zalika, sun faɗi wannan magana ne takziban, suna masu ƙaryata alƙiyama din, ba su yadda za ta faru ba. Wa kufran, da kafirci, an gane ai. Takziban, suna masu ƙaryatawa. Wa istib'adan, da kuma nisanta, ba su gamsu ba. Wa kufran, da kafirci. Wa inadan, da kangara. Wallazina amanu mushfiquna minha, ai khaifuna, suna masu jin tsoro. Su mushfiquna, wanda suka yi imani, mushfiquna minha, suna masu jin tsoro game da alkiyama. Ai khaifuna, suna masu jin tsoro. Wajiluna, suna masu razana min wuqi'iha, game da afkuwarta. Wa ya'lamuna anna al-haqq, kuma sun san cewa alkiyama din gaskiya ne. Ai ka'inatul la muhala, mai afkuwa ce, babu makawa sai ta afku. An gane ai. Fahum musta'adduna liha, su kuma sai suka yi ta tanaji domin ta. Musta'adduna laha, sun yi tanaji domin ta. Amiluna min ajliha, suna ta aiki tukuru a saboda sakamakon da za su samu a cikin ta. Saboda ita suna ta aiki tukuru. Su waye wannan? Amanu, wallazina amanu minha. Ayan haka tace ko? Wallazina amanu mushfiquna minha, wanda suka yi imani, mushfiquna minha, suna jin tsoron alkiyama din. Yanzu kai kana ganin wa'annan fa gani suke fa kai dan jagwalgwalan da suke fa, dole kai Allah ya ba su aljanna. Da kaza ana magana ba wani ya ce ai in baka gani ba ma Allah ya gani. Me ya gani? Tsiyatakunka? Yawanci fa abin da mutane suke shine kirkin su suke so ka gani. Tsiyatakun su kuma kai ba sa sun bau kansu. Kuma kirkin dan kadan suke yi, tsiyatakun su suke yi da yawa. Kuma a kirkin in sun zo suna jin ciwon su sa dan wani daudar duniya su yi. In sun tashi sai su dan tsugul, amma tsiyataku suna narka kuɗi masu yawa kuma ba sa jin cewa sun yi asara. Ana ganewa. Kadiba yanda Allah ke kaunar mu, idan kai niyyar yin banna, in ka fasa ko baka ce astaghfirullah atubu ilai ba, za a baka lada. Na yaƙar zuciyarka da kai kwana kaki. Ana ganewa. Idan kai niyyar yin banna ka aikata, sai a bar maka kofar tuba a buɗe. Mala'iku ba sa gaggawa rubuta, su a ce su dan jira ko zaka tuba.
a ƙin rubutawa. To amma ya kake ganin mutane yanzu, dan wasu sun fi shaidan fa, bare da gaske. Ai ranar lahira za a zo shaidan ya ce kun ganni ne, ni kun ganni, dan me ma za ku rika ce shi yanzu zai tuhuma ma zai rika, dan me za ku ce ni na batar da ku, a yaushe muka haɗu da ku har na batar da ku din. Aya tana nan, ina manta ayan ne da Allah subhanahu wataala yake ba labari, yake cewa idan aka zo lahira ana ganiya, wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, shaytan zai yi huduba a wuta, in an zai tare yan wuta ya musu huduba, ya lacca, yayi bayani a cikin wuta. Shine Allah ya ce wa qala ash-shaytanu, shaytan zai ce lamma qudiya al-amr, lokacin da lokaci ya ƙure, dare yayi, an shiga wuta ba yadda za a yi ko an shiga, sai ce mai yan wuta inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, lalle Allah ya muku alƙawari na gaskiya cewa in kuka yi da'a wa dokokinsa zai shigar da ku aljanna. Wa wa'adtukum fa aklaftukum, ni kuma na muku alƙawari gashi na saba muku, na sa ku cikin rudani kun bi. Yace wa ma kana li alaikum min sultanin, ni ban da wani iko na tirsasa muku sai kun yi banna, illa an da'autukum, kai haska muku bannan nake yi, fastajabtum li, sai ku amsa mun kira sai ku biyo bannan. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki, ni ba abin da zan iya muku a yanzu, ko ba abin da za ku iya mun. An gane ai, ni ba ni na ɓadda ku ba, ni ba abin da zan iya abin da zan iya janyo muku na wani kubuta, kuma ba abin da za ku iya mun. Sai ce inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni sa ni ma da kuke cewa ni ne sanadiyan halaka kuma, ni na kafurta daga wannan, ban ma yadda ba ni na batar da ku ba. Allah ya ce inna zalimina lahum azabun alim, lalle azzalimai wanda suka bi wani Allah suna da azaba mai radadi. Wa udkhilal ladina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, haka can kaji. To haka za a yi. Yanzu kai kana ganin misali, shi fa shaidan cewa haskawa mutane yake bannar sai su amsa mai su bi. To yanzu wasu da kace kallo shaidan ne yake haska musu bannan, su suke kai kansu cikin bannar da gangan, ba shaidan bane yake haska musu ko. To Allah ka shirye da mu. Ina muke? Ala innal ladina yumaruna fi sa'ati nan ne? Na'am, hadisi ne. Wa qad ruwiya, haqiqa an rawaita min dariqi tablighi darajati tawatir. An rawaici wannan hadisi ta hanya da take wato tawatir, hanya daban-daban, akalla wajen mutum 100 an rawaici wannan magana daga gare su. Fi sahahi, an rawaita a cikin sahih hadisai ingantattu, wal hasan da hadisai masu kyau, was sunan da sunan, wal masanid da musnad masanid kenan. Wa fi ba'd al alfaz, da wasu lafuzzan na sahabbai da tabi'ai, anna rajulan, cewa wani mutum, sa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi sautin jahrawi, an gane ai, bi sautin jahwari, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauti mai ƙara, yace wa huwa fi ba'di asfarihi, manzon Allah a cikin wasu tafiyansa, Allah na cikin tafiya, fanadahu, sai ya kira manzon Allah, faqala, sai ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam nahwa min sautihi, sai manzon Allah ya amsa masa da irin sautinsa. Mutanen ƙauye su suna yin abu ne da ɗabi'unsu irin na ƙauye, shi kuma manzon Allah ya riga ya taɓa zama a ƙauye, don haka ya san mu'amala irin ta mutanen ƙauye, baya kyararsu in sun yi ƙauyancinsu, sai ya ba su amsa daidai da yanda suke. Har yana hana masahabai wani lokaci ya rika ce musu ku dinga ku yi kaza. To kaga misali da annabi ya koyar da sahabbai yadda za su muka mu'amalantar mutanen ƙauye ko, sai zama da sahabbai akwai wasu mas'aloli ne waɗanda suke faruwa da su na damuwa da kunci, ana ganewa, wasu masail suna faruwa da su, to sai suna jin kunya su je su ma annabi tambaya akan irin wannan abun, ana ganewa. Dan haka sai su zo, sun san su ko mutanen ƙauye
kai tsaye suke sako magana. In sun ga mutum ya taho da sun ga alamun gurin annabi ya tunkara su ce mai ina zaka je, in yace gurin annabi sai su ce da Allah to ga wata tambaya, in ka je ka tambaye shi kaza da kaza. To sun mutanen ƙauye da ƙwaro ta zai. To a lokacin in ba nan mutumin ƙauye zai tambayi annabin, annabi ya ba da amsa, sai su kuma su yi amfani da wannan amsa din su amshi fatawar da suka sa aka tambaya. Ana ganiya. To haka ita mu'amalar da'awa take. Ya kamata sai ka rika karantar ɗabi'an mutane da yadda zaka mu'amalance su don sako ya samu shiga. In ka zo wa mutane da wani usulubi da sabanin yadda suke, ko ka ce zaka ɗauko usulubin garinku ko ƙasarku ko yankinku, ka je gurin wasu mutane ka ce zaka yi shi amfani da shi, ba lallai su fahimci abin da kake ɗaura su akai ba. Ana ganewa. Yakon ka zo da alkhairi sai ya zama ya juye, ya zama fitina. Allah muke roƙo mana muwafaqa. Naka wannan mutumin ya ya ce ya Muhammad, fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam nahwan min sautihi, sai annabi ya amsa masa da irin sautin sa, sai ya ce ha'am, yace kai sassauta muryarka, yi magana ƙasa ƙasa. Fa qala, sai ya ce manzo Allah mata sa'a, kaji wata kwaba kuma ko, to yaushe ne alƙiyama za ta tashi ne? Ana ganiya. Ka san wani ya taɓa zuwa kawai masallacin annabi, kawai zai kusurwan masallaci, kawai ya kwarara fitsari. Yana cikin fitsarinsa sahabbai suka daka mai tsawa, zai gudu, sai annabi ce a tsaya. Ya gama fitsarinsa, annabi ce a ɗauko ruwa daro guda, aka ɗauko ruwa daro guda aka sheƙa. Da aka sheƙa yana zuwa sai ya ce, sai ya bi manzo Allah duk ya zagi sahabbai kawai. Ya ce manzo Allah, Allah ya sa ni aljanna ni da kai. Sai ce a'a su dai hadda da wannan, yace kai wannan rabu da su kawai, yace ai tana da yawa ka dai. Sai da annabi ya tallallashe sai yace to hadda su ma. Sai annabi ya ce sabai ce da san da kuka mai tsawon nan, in ya ruga ya dinga fitsarin yana fallatsa ya bata jikin shi, duk ya bata masallacin, sai a rasa da ina ya watsa najasa ko. Sai ku kyale shi in ya ida yabun nan. Ana ganiya. Amma fa wani ya taɓa zuwa masallacin mutane sun sun gyara, sun yi fenti, sun sa karo, sun sa tafi, sun yi komai, turƙasan ya shigo musu da takalmi. In suka ce min malam baka ganin abin da Allah ka shigo da takalmi, sai ce ku duk jahilai ne. Annabi yana sallah da takalmi. Sai suka same ko suka mai jahilci, suka mai dukan tsiya. Ana ganewa. To kaji. To annabi masallacin shi ayyashi ne. Su ko wannan sun sa tafi ko ai sai ka diba. Kamar in kaga inda yashi yake sai kai da takalmin ka ko. Allah ya sauke. Wato mutane suna ma addini bauɗaɗɗiyar fahimta wallahi. Kuma gaskiyar lamari ko, kada mutum ya yaudari kanshi, ka tashi ka yi karatu kawai. Saboda kafafen yaɗa labarai akwai maganganun da ana faɗan su ne, masu faɗan wani lokaci suna kuskuren harshe wajen faɗa, wani lokaci kuma suna faɗan bayanin sak, kai kuma da gajeren ba su fahimta ka kasa fahimtar takamaiman me suke nufi, sai kama abin bauɗaɗɗiyar fahimta. Ana ganewa. Wani lokacin ma son zuciya ne wasu suke a haska kyamara, tun da yanzu kowa ya sa buguzin, ya sa manya-manyan kaya, aka haska mai kyamara sai ya ta faɗin maganganu kuma a ɗauke a ce malami ne. Haka bara. Kuma kaga mutane sun ɗauki wannan shi za su ba matsayin abin nan. Ana ganewa. Allah har daga cikin manyan malamai kuma har na sunna suna yin fatawoyi da wasu yasassun fatawoyi wanda tuni malamai sun ce ayi watsi da wa'annan fatawoyin, kuma suna kafa hujja da su a matsayin fatawa. Kuma wannan ba daidai bane. Allah muke roƙon shi da mu. A yanda al'umma ta taɓarɓare yanzu din nan, akwai fatawoyi masu sassaucin da ma ya kamata in ba ilimi ake karantarwa ba, a bar su, babu dalilin da za a rika amsa su. Sai ka duba wani jijjigen malami wata ran da ya zai fatawar cewa mace za ta iya karuwanci dan ta samu kuɗi ta ci abinci. Yanzu ga karuwancin nan ana yi dan a samu kuɗi, a yi bura uba, a yi iskanci, a ƙara ɓata Allah rai. To a daidai wannan lokacin ne yanzu za a zo ka dinga fatawar cewa mace za ta, wani mun kai talaucin da za a ce a yi abin nan. To a bari lokacin ya kai mana an shiga irin wannan kuncin sai a yi wannan fatawar. Yanzu corona da ta zo ba lokacin ta da ta zo bane, a daidai lokacin ta aka yi fatawa, ko mutane suka karba suka aiki da ita. To amma kafin zuwan ta sai a zo a yi fatawa a rufe masallatai, ai idan cuta ta zo a rufe masallaci, in kai wannan fatawa a daidai lokacin ana da buƙatar ta ne. To haka ne irin wayannan abubuwan suke. A yanzu malam muna ƙarshen duniya, kowa kawai shikenan malami ne. Ba ku koyar da mutane yadda za su bi Allah da dokokin Allah ba, sai koyar da mutane za su da ganin girman ku rika ɗaura su akan abin da ba za su daraja Allah bai dai su daraja ku dinga ɗaura su akan abubuwan da bai dace ba. Allah ka shirye da mu. Haka da manzo Allah ya amsa masa, ya ce masa to
yace mata sa'a, yaushe alkiyama za ta tashi. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace da shi, wai haka kai canka, an gane yayi, yace innaha ka'inatun, lalle fa ita alkiyama me afkuwa ce, dole sai ta faru, an gane yayi. Fama a'adatta laha, me ka tanada domin ta? Faƙala sai ya ce hubbullahi wa rasulihi, ya ce na tanadi san Allah da san manzansa don in tsira alƙiyama. Faƙala sai manzo Allah ya ce anta ma'aman ahbabta, lalle kai kana tare da wanda kake so. In dai da gaske san da kake wa Allah da san da kake manzo Allah da gaske ne, to lalle kana tare da Allah da manzansa har alƙiyama ta tsayu. Fa qawlihi fil hadith, fadin manzo Allah a cikin hadisi yace almar'u ma'aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Yace haza mutawatir, wannan ya zo guri daban-daban, an rawaice shi akalla wajen mutum 100, almar'u ma'aman ahabba, wajen mutum 100 sun rawaici wannan. Yace la muhalata, yace ba makawa, an gane yayi. Wal ghardu annahu lam yajibuhu an waqti sa'a, yace sannan kuma fa shi manzon Allah bai bashi amsa ba, an gane yayi, bai ba shi amsa ba akan wato yaushe alkiyama za ta tashi, an gane yayi. Bal amarahu bil isti'dad laha, kawai annabi ya umurce shi ne da yayi tanaji don alkiyama din. Ba kai ka damu da sanda za ta tashi, ka dai tanaji kafin tashin ta. To tambayi kanka mai ka tanada, da Allah kowa ya tambayi kanshi, mu yi makan mu adalci, me muka tanada ne don alkiyaman nan? Ana ganiya, kowa dai aka ce lissafo tsiyatakunsa wallahi ya san su. To amma alkhairan da ka tanada don alkiyama ka tsira, me ka tanada? Mu tambayi kanmu, sallah kwara biyar da kake ayi ni, ka daina mana. Ana ganiya, wa ma ya gaya maka cewa su da an karba? Irin ma na manzo Allah kai, sannan kana sa ikhlasi da tsantsan tsoron Allah, kana tuna Allah a cikin ta sallah, ko tunanin duniya ga kake in ka kabbara da shagonka? Kowa ya tambayi kanshi, kalubale ne. To Allah ka shirar da mu. Wa qaulihi, da fadin sa, ala innal ladina yumaruna fi sa'ati ay yuhajjuna fi wujudiha, wa inda suke jayayya game da afkuwar alqiyama. Yumaruna ay masu kokonto, ay yuhajjuna fi wujudiha, suna wato jayayya game da afkuwarta, samuwarta. Wa yadfa'una wuqu'iha, kuma suna tare afkuwarta, suna cewa kai ba wata alqiyama. Abinda suka faɗa ba cewa suka yi, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, an gane ai. Wa ma lahum bidhalika min ilmin inhum illa yakhrusun, kawai ai rayuwar duniya ce, kawai mu mutu mu rayu. In ka mutu yanzu za ka yi wata rayuwa nan gaba, kuma za ka ƙara tashi ka ƙara rayuwa a wata rayuwa ta daban. Zamani ne kawai ke kashe mu. Allah ya ce sha ta faɗi kawai suke, ƙarya ne, ba su da ilimin sanin cewa lallai alƙiyama za ta faru. Lafi dalalin ba'id, ai fi jahlin bayyin, suna cikin jahilci bayyananne. Li'anna alladhi khalaqa as-samawati wal arda, domin ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai, qadirun ala ihya'il mauta, shine yake da ikon wato raya matattu, bi tariqil ula, yadda ya samar da su a hanyar farko, to mai sauki ne raya su. Wal ahara kama qala, abinda za a lura da shi kamar yadda ya faɗa, yace wa huwa allazi yabda'ul khalqa, shi Allah shine wanda ya kage halitta, thumma yu'iduhu, sannan shi zai dawo da halitta din bayan ta mutu. Wa huwa ahwanu alai, wannan shine abu mafi sauki a wurin shi. Ana ganiya, baka ga bature ba, shi ya fi karfin gyara mota ma, saboda shi yanzu kawai shi ne samar da ita daga babu. Don haka gyaranta kuma me a wurin shi, haka shi ba sai dai kawai kwaso maka dan Afirka kai ta fama, ce ai ya galle ne ya siya sabuwa ce, wai sabuwa, ka ji sabuwa kai dan Afirka. Amalan da sauran mu ba an gurbata mana tunanin mu, ko baka sani ba, abinda ake ɗiba na sarrafa injin ɗin motan, a yi shi ɗin kwankwan na injin, da ƙarafunan cikin da ake sawa su juya su tashi motan, da kwanan da ake yin motan, da kwankwan injin, duka anan mu ake ɗiba Afirkan a sata, a sa mana yaƙi da tashin hankali da damuwa da matsaloli mu shagala da su,
da yunwa da fama da abinci da alfahari da ƙarya da jin kai da ƙabilanci da ɓangaranci da ƙasanci, duk wannan ake barin mu da shi. Muna ta fankama mahaukatan banza, suna can suna ɗebe arzikin su kuma suna can suna morewa. Sun yaƙe mu ta tunani, sun yaƙe mu ta ilimi. Ilimin ma gaba ɗaya na mulkin mallaka ake mana. Duk wanda ya ilimi ɗan Afirka har ya kai matsayin professor ko noti baya iya kera, sai dai sa gilas ɗin rashin kunya da taƙe wuya da tanke udu ya ta zazzara ido na raina mutane. Duk ka san Qur'ani wanda ya bada labarin inda duniya ta faru da inda ake ciki a yanzu da inda za ta ƙare nan gaba, kai kallon ka yake a matsayin kai Allah wannan wawa kawai. Duk abin da zaka faɗa zai ce shi ina bai gamsu ba, saboda waye kawai ai ka san kaza. Sai ya rika kafa maka hujja da maganganun wasu mutanen da mutane ne fa gaba ɗaya, su ma mutane ne masu kashi a ciki, sun ma zama mushe yanzu, babu labarin su ma ya ɓace in ba littafi aka buɗe ba. To haka fa ake mulkin mallaka kawai ake mana har yanzu. Ko noti ba a kira noti. Ina ka san inda ake noti ne? Akwai inda ake noti da Allah, ku gaya mana jama'a. Noti ba ka san noti ko? A ina ake yin shi? Ka san kamfanin da ake noti? Za su fara ko? Kaji za su fara, ba ma fa fara ba. Kai wala da wuri ka wuri, Allah kawai ka sha, Allah ka ji kanmu kawai. Allah ka ji kanmu. Allah akwai aiki. To tunda kai ka san haka kake har ka shekara 40 yanzu, ko an fara yi din kana dan shekara 40, kwana nawa yayi maka nan gaba? To in ma an fara yin yanzu me yaushe zaka ci mu shi kai? Ka fa expire kai yanzu, daga nan ka gama hawa gangara kawai kake. Kenan me ya rage maka? To kai yadda za a yi notin da kai a lahira mana. Kwarai da gaske. To maganar noti fa ba maganar noti ba, mota fa an fi shekara 100 yanzu da kera ta a duniya, an fi shekara 100. To har yanzu ko a yankin garin ku ko tip din taya, tip shambur ya ba a yi, ba maganar mota ba. Ko shambur, ina ne inda ake shambur ne? Kun sani ne? Ko a Lagos ba a yi. Kuma kamfanuwa kenan, duk Afirka ba inda ya kai Lagos kamfanuwa. Ko a Lagos ba a yi noti. Coca-Cola ba a Lagos ake yin ta ba. A Lagos kai ake refinery ɗinta ake dura. Coca-Cola, masu kamfanin Coca-Cola. Coca-Cola sinadarin kawai suke kawo muku su ce wannan nauyin ton kaza, ruwa lita kaza za a zuba mai kawai a dura a kwalabi. Baka sani bane. Shiru kawai, kai dai kai karatu. Ba a son a sauka a ta kawo su hayaniya, jama'a dai su gane inda ake so a daura su akai. Allah ka shirye da mu. Sai na ai rijalin bayyin ko yace wal ard menene li'anna alladhi khalaqa samawati, domin ubangijin da ya halicci sammai, wal ardi da kasai, qadirun ala ihya'il mauta, yana da ikon raya matattu li tariqil ula, ta hanyar da ya samar da su a farko. Yace wal ahru, abun lura, kama kala kamar yanda yace wa huwa alladhi yabda al khalqa, Allah shine makajin halitta, shi ya kage halitta a matakin farko. Kuma yu'idu, sannan in ta mutu yana da yancin dawo da ita. Wa huwa ahwanu alai, wannan shine mafi sauki ma a gurin sa. An gane ai, samar da ita daga babu bai bashi wahala ba, sai tashin ta bayan ta mutu ne zai bashi wahala? Haba mala. Wane mutum? Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai tausayi ne, mai tausasawa ne ga bayinsa. Yarzuqu man yasha'u, yana azurta wanda ya so. Wa huwa al-qawiyyu aziz, Allah shi al-qawiyyu mai karfin iko ne, azizun mabuwayi. Man kana yuridu harsal akhirati, wanda duk yayi ta kokari yana ta aiki tukuru domin ya tsira a lahira, Allah ya ce nazidu lahu fi harsi, za mu ƙara masa cikin kokarin sa, za mu ƙara masa cikin ayyukansa na kwarai, mu ƙara masa kokari yadda zai yi ya tsiran. Man kana yuridu harsad dunya, wanda kuma duk kokarin sa akan duniya ne, Allah ya ce nu'tihi minha, sai mu bashi daga duniya din. Wa lahu fil akhirati min nasib, kuma a lahira bayi da kaso, bayi da rabo. Allah ka tsare mu. Koko dai lahum shuraka, su wa'annan masu kira zuwa ga bautar wani Allah suna da wasu ababen tarayya ne da suka sa wa Allah shara'u lahum min ad-dini, suna shar'antawa a gare su na daga addini. Maza su wa'inda gumakan da suke bi ko wasu allolin da suke bauta mawa suna da wata shari'a ne da suke shar'anta masu a matsayin addini, wanda take malam ya azan bihi Allah bai izini zuwa ga abu wannan shari'a din ba. walaula kalimatul fasli la qudiya bainahum, ba dan kalmar fasli, Imam Qatada ne ko Ikrama yace al kalimatul fasli yace hiya la ilaha illa Allah,
an gane ai walaula kalimatul fasli da ba don wata kalma ba kalimatul fasli da take raba tsakanin ƙarya da gaskiya an gane ai da qudiya bainahum da alƙiyama ta faru a gare su da ba dan cewa an samu wasu suna imani ba kuma Allah ya bada kofa ta imanin duk wanda yake so ya karba din to da kawai zallan saban Allah ake kawai da tun Allah ya tashi alƙiyama an gane ai wa inna zalimina lahum azabun alim lallai su azzalimai ai wanda suka yi shirka lahum azabun alim suna da azaba mai radadi Allah ka tsare mu tara zalimina zaka ga azzalimai mushfiqina suna kaskantattu wulakantattu mimma kasabu bisa abinda suka kasance suna aikatawa na banna a duniya za su ga sakamakon a lahira wa huwa waqi'un bihim kuma babu makawa sai ya afku gare su mummunan sakamako na mummunan ayyukan da suka aikata babu makawa sai ya afku a gare su kaskanci da wulakanci sai ya kama su kuma suna kallo a ranar tashi alkiyama wara almujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa kangararru za su ga wutar jahannama kuma za su tabbatar da cewa su da basu ba Allah ba su sai su za su shige ta wa lam yajidu anha masrifa kuma ba za su taba samun wata masauya macanza da za a canza musu daga shiga wutar ba zai yi ba Allah ka tsare mu wallazina amanu wa amilus salihati sun kuma wanda suka yi imani suka aikata aiki na gari fi rawdatil jannat suna cikin dausayin aljanna Allahumma ja'alna min ahli aljanna lahum ma yasha'una inda rabbihim akwai a gare su duk abin da suke so daga ubangijin su duk abin da dan aljanna yake so ko me kake so za a kawo maka shi aljanna zalika huwa al-fadlul kabir wannan ita ce falala mai girma yaqulu ta'ala mukhbiran al-lufihi Allah yana bada labari akan tausasawarsa bi kalqihi game da halittunsa fi rizqihi iyahu game da azurtawarsa gare su an akhirahum har zuwa ƙarshen rayuwarsu la yansa ahadun minhum Allah bai manta ɗaya daga cikin halittunsa ba an gane yayi gurin azurtawarsa sawa'un fi rizqihi duk ɗaya ne gurin arzikinsa albari gurin wanda ya da'a wal fajir da kuma wanda ya fajirci ya banna ta kaulihi ta'ala shine za ga wani yana tazala kuma ana ta bashi kuɗi ko wani mabannaci ne ka ganshi kullum banna yake amma kuma ana bashi dan haka shi Allah in zai bada arzikin sa na duniya da wanda ya banna da wanda duk za a iya basu ana gane amma a lahira an gane yayi sai wanda suka yi imani ka kaulihi kaman fadin sa ko yace wama min dabbatin fil ardi babu wata halitta a ban kasa illa ala Allah rizquha face ga Allah arzikin ta yake wa ya'lamu mustaqarraha kuma Allah shi ya san matabbatarta wa mustawda'aha kuma shi ya san makomanta kullum dukkan wannan fi kitabin mubin yana cikin littafi bayyananne ma'ana lawil mahfuz wa li hadha nazairin kaseer game da wannan al'amari akwai ababan lura da yawa wa qawlihi da fadin sa yarzuqu man yasha wa Allah yana azurta wanda yaso ai yusa wa ala man yasha yana yalwatawa ga wanda yaso arziki wa huwa al aziz shi al-qawiyyu ne mai karfin iko ne azizun mabuwayi ai la yu'azzi la yu'jizuhu shay'a ba abin da ke gagara shi wannan surutun shi ne yake zama hankali kowa a can yake magana shi ma ثم قال يتي من كان يريد حرث الآخرة أي عمل الآخرة وان دو يكي نفي أيكين دل لاهرة نزل له في حرثي أي نقويه الله يتي زامك أرففيشي ونعينه زاكم متيمكيشي على ما هو يستدد على ما هو bisadidihi akan abin da yake nan gaba a rayuwarsa wa naksiru nima'ihi Allah ya ce za mu yawaita ni'imomin mu akan sa wa najzihi za mu sakanka mishi bil hasanati ashri amsalha ga duk wani aikin kwarai za mu bashi ninkin sa guda 10 kwatankwacin sa guda 10 ila sab'atin di'fin zuwa ninki 70 ila ma sha Allah har zuwa yanda Allah ya so an gane yayi wa man kana yuridu harsa ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib ai wa man kana inna ma sa'ayuhu li yuhsal lahu shay'un min ad-dunya wanda duk ya kasance kuma kwazansa da kokarin sa dan ya dace da wani abu ne kawai na duniya an gane yayi walaysa lahu ila al-akhirati himmatun batta
baya da wani kuma kokari ka tabus, ba da wani abin da ya tabuka kwata kwata dan ya layi da shi ta kyau bil kulliya gaba ɗaya a rayuwarsa. Wallahi haka za ga mutane suke, hauma kai mutum zai ta yi a duniya amma ba da wata natsuwa da yake samun wa kansa. Kuma in yi mutum fagan daga safa har dare, in dare yayi kawai je ya zama mushe ya kwanta. Duk wanda kaga ya yi ni yana fagan da ya tara duniya, wallahi ba lallai ya tashi da daddare ya bi nan ba. Ana ganiya, na taɓa zuwa shagon wani mutum, na san shi, abokin sana'an wasu da muke tare da su. Da na je bayan azhar, kawai irin na je gurin shagon sa ne, to yake na san shi dan biya mu gaisa. Ina zuwa sai aka ce min wai ya kwanta bacci bayan azhar, yana bacci. Yaransa, yana da yara na tsatsu, ba shi da damuwa, Allah ya rufa masa asiri, ga arzikin, ga kwanciyar hankali, har ya samu lokacin da zai yi baccin kailula, ya samu lada, kwakwalwarsa ta huta, hankalinsa a kwance. To idan yana samun irin wannan baccin zai iya tashi da daddare ya rika taɓa kwana abu. Amma malam mutum ya yi ta hauma tun safa har dare har ya kasa cin abinci, wannan wauta ce da rashin hankali. To me amfanin arzikin in ba za a mora ba? Allah ka wahala gurin nema kuma ka wahala bayan tamu ya zo? Wannan irin hankali ne. Ai kuɗi in suka samu to sai a bautar da su a ji daɗi, ba kuma a koma ana bautar su ba bayan sun samu. Wannan gurɓataccen tunani kenan. Ana ganewa. Da haka yanzu wannan misali a lokacin ni da naga wannan burge ne, ya ban sha'awa. Saboda me? Inda babu ne sai a ce to babu ne shi yasa har yanzu ake ta faɗin tashin. Amma tunda samu ya zo, to a kwantar da hankali mana, a natsu, a seta al'amura, a rika yadda za a samu a ci abinci. Kuma in ka natsu na ka sa seti, kana da yara masu hankali, ka seta. Dama kai ka zo ka wahala ka nemi dukiya, ka nemo wawaye ka sa su, wai su za su tsare maka ita ba. Masu hankali zaka samu kasa. In ko ka samu masu hankali, masu lafiya hankali kasa, wanda ka gamsu da hankalinsu, to wallahi hankalinka zai kwanta. Kuma zaka iya tsara wa rayuwarka inda zaka natsu, ka rika shirya wanda za ka yi, ka huta, ka ci abinci mai kyau, ka yi karatu, ka yi ibada cikin kwanciyar hankali, kai kaza. Amma kullum kana ta hauma kawai wata sai kaga an sa ma guduma kit, an baje ka, an loda ba ƙasa, sai kuma ka ce to ya aka yi haka, kuma a lokacin babu gyara. Afala yarawna anna na'til arda nanqusuha min aqrafiha. Baka sha ganin yaro matashi, akwai yaro matashi nan, me yi kwatanci matashi a nan ciki dai, ko da mai karfinsa to dai yanzu dai ya tsufa. Na Raudu yanzu ina ganin Malam Audu zaka iya kada Mahfuz da ya rasu in akwai kuka zoka. Mahfuz wannan da ya rasu zaka iya kada shi in kuka kokawa. Misali a ce kai ne ka karfa dai anan, ya iya kada shi, ka iya kada shi, to ko dai zaka kada shi dai sai kun yi da gaske ko sai ka nuna mai dabara da girman shekaru, to kaga Allah ya kashe shi. Alama ce ta cewa ba wai sai tsoho Allah ke kashewa ba. Wa minhum man yatawaffa wa minhum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Ma'ana a cikin layin kawai zaka iya mutuwa kawai. To me ka shirya kafin ka mutu? In karfi ne zaka ga wanda yafi karfi an kashe shi. In kuɗi ne wani yana da abin da sai ya siya famulin ku duka, in za a sai da ku wallahi sai ya siya. Amma kuma an kauda shi. In mulki ne wani yayin mulkin da kwantawa ake yana bi ta kan mutane. Nan fa mun karanta da ku fa cewa wani ne ya mulki fa saboda mulki, tsabar mulki gaba ɗaya fa yanzu da mutuwarsa bai wuce shekara 50 ba. Ba ma zamanin can da daɗewa bane, ba da naka ce zamanin mulkin mallaka ne. Amma daina mulkin mallaka a zamanin da ya wannan mulkin. Mulki yayi saboda isan mulki, kawai yace yana so a mai kafet din da duk duniya ba mai irinsa. Aka masa kafet din kuwa zai gayyaci sarauniyar Ingila, zai gayyaci manyan sarakunan duniya, zai yi wani taro. Aka yi wani kafet, aka zo aka ce wannan kafet din duk duniya ba mai irin kafet din ne. Yace ko haka ne? Aka ce aka gayyato wanda suka yi kafet, aka ce ku zo sarki na son ganin ku zai muku alheri. Da suka zo aka yi su suka ci abinci sau koshi, kawai aka sa kattai majiya karfi suka kama su, suka bankare su, aka caccake musu idanuwa kawai don kar su ƙara yi ma wani irin wannan kafet din, shi kadai zai mallaka. To kuma yau shi ma ya kwanta. Ka ji saboda mulki su Bokasa nan da kake ji, Bokasa da Haile Selassie, Haile Selassie in ka mai laifi daure ka za a yi, sai ka in an daure ka sai ka takure, in a kwance kai da ka koma kana tafiya kamar yadda akuya take tafiya. Akwai da yawa mutane a zamanin a yankin Ethiopia zaka gansu kawai akuyar sarki ake ce masu,
sun masarki laifi ya daure su kashin ka sai ya tankwari ya zama na bai mai kuba ka koma kawai in an sake kai ka tafiya kamar akuya ko ka rika jan gindi ko ka rika gungura su bukasa idan ka mai laifi ka bata masa rai sai ya sa a yanka ka radda zai fara cin naman ka sai ya gaito iyalinka a gaban su zai ci naman ka dan a ja kunne kada a ƙara samu wani a familin ku ya masarki rashin kunya. Kar ku ce ina na je wannan ka je ka karanta tarihi ka gani ba na sha ba ku tarihi ba wanda nake ba tarihi ya ce musu ka ga saboda tsaban mulki san mulki irin yanda Lumumba irin yanda Mobutu Sese Seko ya ci amanar Patrick Lumumba ya bi hudubar yan mulkin mallaka ya ci amanar ƙasa ya ci amanar masu kishin ƙasa ya mai kisan wulaƙanci don san mulki ko ya yadda a ci gaba da musu mulkin mallaka don shi ya samu mulki ya ɗare da yadda ya horar da ƙasar to irin haka Blaise Compaoré ya ma Thomas Sankara ko kuma dukansu a cikin gidansu suka tashi shi yadda Mobutu a gidan sun Patrick Lumumba ya tashi hasali ma kawunsa ne ya ɗauki nauyin karatunsa haka wannan shi kuma iyayensa suka ɗauki nauyin karatunsa to ka gane sakamakon iri da Allah ya ma wa'annan guda biyu da Blaise din da Mobutu ba dan kishin ba dan san mulki bane da san ɗaukaka da kaza suna ji suna gani rana ɗaya ƙasar da in kai magana ba mai iya tari an waye gari amma ihu ɓarawo an kore ka kore kare sun gudu sun bar ƙasar guduwa suka yi dukansu to ka gane duk yanda irin wannan izina yake zama kai ne in kai gwada irin wannan cin amana din sai Allah ya maka irin wannan jarabawa babu bala'i irin wannan shi ma wancan da nake baka labari ya sa an tattake idan mutane saboda sarauta ko wallahi shi ma guduwa ya bar ƙasar sai da aka taimaka mai ma a wata ƙasa aka samu mishi mafaka ta siyasa anan kuma ya zauna ya ciwon hawan jini ciwon suga ciwon kaza da ba duk yawancin masu mulki da kake kallo karkashin rashin lafiya suke magunguna suke musu tara in tara sanda mulki ya ɓace kai kaji kuma an ce ciwon ya taso shikenan haka zai tarda wani har ya mutu sharidin maridin Allah ka shirya da mu dan haka wallahi jama'a daina tsaya ana wahala akan duniya ƙarya ce man kana yuridu al-harsa al-akhirati ko nazid lahu fi harsi amin karanta wannan man kana yuridu harsa ad-dunya nu'tihi minha ma lahu fil akhirati min nasib ai yace wa man kana inna ma sa'yuhu wanda duk ya kasance kokarin sa li yahsul lahu shay'un dan ya samu kawai wani abu ne a gare shi min ad-dunya na duniya walaysa lahu ila al-akhirati himmatun ba da wani kokari da yayi dan lahira batta kwata bilkulliya gaba ɗaya rayuwarsa ya gina ta ne akan yadda za a tara kuɗi a samu kuɗi ai ta hawa ko duk wanda kaga yana bautar duniya ko wallahi sai kaga wasu sun fi shi jin daɗin kuɗin duk wayannan da kake kallo Allah da haka duba ga tsakanin ƴaƴansu ko matansu ko wasu ƴan uwansu wallahi sun fi su jin daɗin kuɗin menene ma wani wallahi yadda yake bai iya kai komo sai ya sha magani duk motsinsa cikin magani yake wani ko bacci zai wallahi ba zai iya ba sai ya sha magani amma wani ɗansa yana nan Allah sai ya mace kai tashi ka je sallah shi ko ila daga duk da ƙwayoyin da ya sha baccin rabi da rabi yake karfe 4 tana ya gama bacci ya tashi yana ta tunanin ya za a yi gobe kuɗin nan ya za a yi cinikin da za a yi gobe ya za a yi kasuwa ta kaza ila bai yi baccin ba da ya kwana amma ɗansa shi yana nan ya ci ya ƙoshi in jaka 10 ya samu ƙarshen ta ɗan shi zai ci jaka 6 ko matarsa jaka 8 ma su za su cinye kai bai wuce ka ci jaka 2 ba kuma kana ta hauka baka yi komai dan lahira ba ana ganiya muna gano wannan to in har ba za ka iya bacci ba saboda duniya amma ga wasu suna bacci kuma kai ka neman musu duniya ka yi tunani mana wallahi akwai wanda yadda ka ji wannan malam yayi magana nan ko wanda duk kokarin shi ya samu duniya ne kuma kwata-kwata a lahirarsa gaba ɗaya bai yi shirin komai don lahirarsa ba an gane yayi yace harramahu Allahu al-akhirah Allah zai haramta masa jin daɗin lahira wa duniya ita kuma duniya in sha'a adahu in Allah ya ga dama sai ya bashi min ha daga kasanta wa in lam yasha in Allah ko bai ga dama ba lam yahsul lahu sai ya zama ba abin da zai dace da shi a duniya din wani ya ta neman duniyar bai ma samu ba kuma bai yi aikin da zai kira lahira ba sai ce la li hadha wa la li hadha bai samu duniya ba bai samu lahirar ba yace wa fa hadha sa'i
yace kuma rabon da wannan mai irin wannan kokari mai yi wannan yunkuri zai samu bi hadhihi niyya da irin wannan niyya bis safaqati al khasirati da wato mummunan sakamako na asara fi dunya wal akhirah, duniya da lahira ba abinda mutum zai samu sai wannan. wa dalilu ala hadha, dalili ko akan wannan anna hadhihi al aya hahuna, cewa wannan aya a nan gurin muqayyidatun bil ayati allati fi muqayyadatun bil ayati allati fi subhana wa hiya qawlihi, cikin fadin Allah madaukakin sarki, man kana yuridul ajila, wanda duk ya kasance shi ajila duniya kenan ita yake bukata, Allah ya ce ajjalna lahu fiha, sai mu bashi duniyar a cikin ta ma na shawoyi zuwa lokacin da muka so, mu ban mishi mu bashi dama a duniya ya tafantamawa zuwa lokacin da muka so, liman nuridu ga wanda muka so. thumma ja'alna lahu jahannama, sannan kuma mu sanya masa jahannama, yaslaha, ita zai dandana azabarta, mazmuman yana abin zargi, madahura kuma wulakantacci. wa man arada al-akhirah, wanda kuma yake nufin ya tsira a lahira, wa sa'alaha, yayi kokari domin tsira a lahira din, sa'ayaha, iyakar kokarin sa, wa huwa mu'minin, yana mai imani, fa ulaika, Allah ya ce kaga wa'innan kana sa'ayuhum mashkura, kokarin sa zai zama abun yabawa ne, abun godewa, ma'ana abun sakawa ne. An gane yayi. Da haka wannan shine mu tsaya anan, Allah muke da kwai mana muwafaka, in mun zo nan gaba ma ƙara jaddada bayani. Allah ka mana jagora.